Wannan makon a shirinmu na bakin fuska kaɗai gare ni ba. Yara a ƙasashen duniya daban-daban na ci gaba da fuskantar wahala a wannan zamani da muke ciki. Ɗiya mace musamman ta fi faɗawa cikin haɗarin cin zarafi, nuna musu ƙyama ga wata haɗarin da ta same su, ko a ƙasƙantar da su saboda kasancewarsu mata. Rahoton ƙasa ta ƙungiya mai haɗa kan ƙasashen duniya wato United Nations, wanda ƙungiya mai zaman kanta ta ƙirƙiro, ya nuna cewa mata na da ilimi kamar maza, amma suna karɓar albashi ƙasa da na maza. Waɗannan nau'in ƙasƙanci ga ɗiya mace na da yawa, kuma ya danganci wajen yare ko al'adar mutane. Muna da bambance-bambance wurin addinai da al'ada wanda ke kare mu, daga bikin sabon doya a gabas, cikakken kulan lafiyan uwa bayan haihuwa da kwana 40, zuwa bikin kamun kifi ta Argungu. Waɗannan biki ba kyau ko ado da ake yi idan ana murnar zuwansu ba kaɗai. A'a, ana yin su ne domin da su ake gadara. Amma kuma ba duka al'adunmu ne da muke koyi da su suke da kyau ba. Kuma waɗansu aiki suna toya haƙƙin mata da yara. Ina muku maraba da sake saduwa da mu cikin wannan shiri mai ilmantarwa da nishadantar da masu sauraro a duk lokaci. A cikin wannan shiri a wannan lokaci mai sauraro zai ji bayanai wanda zai taya ɗiya mace sani da kuma kare 'yancinta a wannan ƙasa tamu. Sunan wannan shiri da muke sauraro a akwatin rediyon mu ba kyan fuska kaɗai gare ni ba. Wannan kuma ita ce zango na 3 cikin shirin, kuma sunana Amra Ali. A cikin wannan zango za mu yi magana ne akan wasu abubuwa da ke da muhimmanci sosai, kuma wannan matsala ba ɗiya mace kawai ke fuskantarsa ba, yana wa dukiyar ƙasa barazana. Wannan matsala ya kawo talauci da rashin cin abinci da zai gina jiki. Amma kafin in fara tuya wainan yau, ga kaɗan daga cikin bayanai da na kawo muku satin da ta gabata, inda muka yi magana akan menene 'yanci na musamman ga mata a Najeriya. Ana kiran ɗaya cikin biyun halittar ɗan adam mace domin irin rawan da take takawa wajen aiki da kula da cikin gida. Idan an ɗauki haƙƙin kula da gidan nan, ita mace da 'yar dabara ce. I accept your nomination for president. Ikon Allah, da wasa-wasa shikenan mace ta kusa zaman shugaban ƙasar Amurka. Kai dai bari, Allah sa ta iya riko da mulkin ƙasar. Matan yanzu ma daban mamaki suke. Komai ma yanzu zaki ga hannun mace ciki. Ko a lokacin baya dama ce kawai basu samu ba. Nauniya Fati, me kike yi haka? Kuka yi lafiya lau Zulayya, makaranta. Makaranta lafiya? Lafiya me kike yi? Like you can't see I'm sorry. Ba ɗinki kika gani ke yi ba. Yau ne sunan ɗiyar Rahma. Kin santa mana? Tabbi jam. Ta sake haihuwa ne? Ina ga wannan ne haihuwanta na 5 cikin shekara 5. Kai Zulai, ina ruwanki? Gaskiyanki ne, ina ruwan. A shirinmu ta yau mun gayyaci wani bako da zai bambanta mana zare daga abawa. Idan an ce doka dai, ita dai wani abu ne da ke rubuce cikin kundin tsarin mulkin ƙasa wanda aka tsara. Domin muhimmancin wannan 'yanci kuma an ware chapter guda wanda ke bayani a kanta. Zance a nan shine mutane ne ba su gane ko fahimci bayanai da aka yi kan 'yanci ba. Don ko a addinance ba a ce idan wani ya aure ki zama baiwarsa ba. Maganar shekara da za a koya wa 'ya mace maganganu kan 'yancinta kuma shine ina ga duk lokacin da ta fara mallakar hankalinta, a duk lokacin da ta iya bambanta abu mai kyau daga mara kyau. Muna da ƙungiyoyi masu zaman kansu da yawa da suke ɗaukan nauyin matsalar da ke zuwa daga 'ya mace, kamar rapa wanda dama su aikin su ne kare 'yancin mata ko iyali. Sannan kuma duk wani ma'aikatan tsaro za a iya kai kuka a gare ta. Mace ba abin da za a siya a aje ba ne. Tana da rawa da za ta taka wajen ci gaban al'umma da ƙasa gaba ɗaya. Amma idan wannan gaskiya ne, me yasa aka hana ta 'yancinta na musamman, wato basic human rights, wanda shine 'yancin samun ilimi, cikakken kulan lafiya da makamancin haka. Wannan kuma shine ya kai mu zancen yau, wanda shine wani ƙalubale, ko kuma bari in sa shi haka, wasu ƙalubale mata ke fuskanta wajen 'yancinsu.
za mu yi magana akan wasu daga cikin waɗannan matsaloli da illar da suke da a baya ko zamanin da muke ciki ga rayuwar matasa mata a wannan ƙasa da ci baya da ta kawo ga abubuwan da muke fuskanta a yanzu. A yayin da nake muku bayani cikin shirin, za mu riƙa warware waɗannan matsaloli ɗaya bayan ɗaya. Domin zama cikin wannan bayanai ko turo rahoton wani cin zarafi da aka yi wa wata ɗiya mace, a turo saƙon murya ta WhatsApp zuwa ga lamba kamar haka 0806-8826-287 ko saƙon Twitter da amfani da hashtag SFMNJAPF. Kada a manta a sa hashtag SFMNJAPF ko kuma a Facebook @searchfm FUT Mina. A bar su tsaya matansu tunda suna da 'yancin samun ingantaccen rayuwa. Kai amma na so in raira waka wanda za ta yi bayani kan abin da matasa mata suke bukata. Mu dai yi maneji da wannan. Na aikata da na sani yanzu na tuba. Anan tafiya waiwaye mata ta yau na dawo. Laifin da na yi miki tattaki, haƙuri na kawo, gaggawa aikin shaidan kunci a gare ni ya kawo. Da na sani ke ya ce uzuri na ki yo dubawa. Madalla, kada a manta ana sauraron mu ne cikin zango ta 3 na bakin fuska kadai gare ni ba. Ga wasu mutane, ganin cewa ke mace ce yana ɗaya daga cikin abin da ya sa aka hana ki zuwa makarantar boko. Domin suna tunanin cewa boko ba ta mata ba ne. To da wannan za mu fara da wasu matsaloli cikin matsalolin da ke damun ɗiya mace. Na farko cikin lissafin da na zo da shi yau ita ce 'yancin samun ilimi. Rahoton UNESCO na shekara ta 2013 ta nuna cewa yara mata miliyan 31 ne waɗanda ke tsakanin 'yan shekarun zuwa firamare ba su zuwa makaranta. Sannan ɗaya cikin 4 matan ƙasashe da suka ci gaba a duniya ba su gama karatun firamare ba. Sannan ɗaya cikin 2 matan da ke shekarun balaga an hana su zuwa makaranta saboda matsalar rayuwa na faɗace-faɗace, talauci da dukkanmu mun san cewa idan an samar musu aiki wannan zai rage yawan matalauta a al'umma da duniya. Amma idan ba a ba mata samun aikin yi ba fa, me zai faru? Muna da mata masu aiki da dama yanzu fiye da da, amma duk da haka bai sa sun samu albashi kamar ɗa namiji ba. Ratar mata ƙaru domin mata yanzu suna samun kashi 1 cikin 10 na arzikin duniya, duk da cewa suna aikin kashi 2 cikin 3 na awowin aiki. Tallafi da ake ba wa mata ya nuna cewa kuɗin da suke samu na komawa ga iyalansu, mutanen gidansu
ko al'umman da suke ciki fiye da yadda maza ke yi. To me yasa ba a barin mu yi aiki? Muna da lambar yabo kawai a nan wanda shine 'yancin da mata ke samu na haihuwa. Akwai mata wanda ba za a iya kirga su ba saboda yawansu waɗanda suka rasa ransu wajen zub da ciki ko haihuwa saboda rashin isasshen kulan lafiya. Mata miliyan 25, miliyan 25 fa na ce, yawwa, ba sa samun yadda suke so a tsarin haihuwa. Kuma wannan ya haifar da shigan ciki har miliyan 74 da ba a so, da zub da ciki miliyan 36 a kowane shekara. Idan mutum ya tambayi ɗiya mace, na tabbata cikin yara mata 6, 5 za su ce maka ina so in zama uwa, ina so in samu yaran kaina. Amma idan ba ta da isasshen lafiya matsayinta na mace, ya za ta cimma burinta? Mun san cewa zama uwa wani alkawari ne da mace za ta cika, amma ga wasu matan suna danganta haihuwa da zafi, wahala, kai har da mutuwa ma. Ƙungiyar lafiya ta duniya, wato World Health Organization, ta faɗi cewa mata 800 na mutuwa a kowane rana daga matsalolin ciki masu makawa. Matsalar mai makawa ce mana idan an ba da taimako ta fannin lafiya kuma wanda suke sanannu. Amma in tambaye ku mana, me yasa ake rasa rayuka da yawa a matsalar da ake kira matsalar da muka kirkiro wa rayuwarmu da kanmu? Har yanzu magana muke yi game da ƙalubalen da mata ke fuskanta wajen samun 'yancinsu a cikin shirinmu na bakin fuska kaɗai gare ni ba. Mun yi magana akan samun ilimi, aiki, 'yancin da ake samu wajen haihuwa da lafiyan uwa har tsawon kwana 40 da haihuwa. Kada a manta ana iya kasancewa tare da mu a wannan shiri ta aiko da shawarwari ko ƙarin bayani kan shirin daga Twitter ko Facebook. A Twitter ana iya bin mu @searchfm923mx da kuma Facebook @searchfm_FUT_Mina. Jama'a masu sauraro, har yanzu kuna sauraron shirin bakin fuska kaɗai gare ni ba. A kasance tare da mu. Alhaji, Allah ya sauki matarka lafiya. An samu 'yan biyu mace da namiji. Amma saboda matsala da muka samu wurin fitar da su, ba za mu iya ceton ransu duka ba. Sai dai a ceci ran guda. Don Allah likita ku ceci ran ɗa namijin. Nan gaba wa zai gaji kasuwanci na in ba shi ba. A'a baba, ba zan iya aure yanzu ba. Rashin kunya zaki min? Aure ya zama dole ki yi shi. Musa dan Allah ka bar min ruwan nan haka. Ina al'ada kuma ina bukatan ruwan. Ni na saki al'adan. Baba don Allah ina so je makaranta. Duk kawai na suna na makaranta. Ai bata kuɗi kawai zan yi. Baki san nan da lokaci kaɗan aure zaki yi ba? Wayyo Allah ta. Wayyo. Da Allah ka bari ya wuce. Ya wayyo taimake. Ke yi ma mutane shiru ko in rufe bakinki da duka. Ke dauki jinjirinki daga nan. Waye aike ki daukan kaya da yawa haka? Al'ummar da ta kyamaci zub da ciki ke nuna kyamar su ga matan da ba su da aure. Na wuni yalla bai, dan Allah na zo ne in ji ko zan samu aiki da takadduna a ma'aikatan ku. Amma tambayan ki daban dariya yake. Kin ga kasancewanki mamace ya sa kin faɗi wajen samun daman. Ku ilmantar da ɗiya mace a yau don ganin ta samu ingantaccen rayuwa nan gaba. Uba, uwa, yaya, kawu, ɗanwa, al'umma, duniya baki ɗaya. Ku nuna goyon bayan ku ga 'ya mace don gobe ta yi kyau. Wannan zancen tamu ta yau tana da muhimmanci sosai, amma za mu je gaba zuwa ƙalubalen da ke damun mata a Najeriya. Daga cin zarafi don jinsi, bari mu matsa zuwa auren da ake wa yara mata. Ba da ɗiya mace ga aure na hana ta 'yanci ga lafiya, samun ilimi da zaɓi da za ta iya ɗaukar wa kanta, wanda rashin hakan ya hana ci gaban ɗiya mace.
Ga matalauta suna murnan cewa an ɗauke min baki ɗaya cikin waɗanda nake ciyarwa. Samar ma tufafi da ilimi. Yara matan da ake aure kafin shekara 18 na cikin haɗarin haifan ɗa kafin wata 9 da kuma cin zarafi daga wanda suke zaman aure da su. Yara matan da ake wa aure kafin shekara 18 na cikin haɗarin haifan ɗa kafin wata 9 da kuma cin zarafi daga wanda suke zaman aure da su. Abu na gaba wanda shike an daɗe ana jin maganganu kan shi shine 'yancin samun ilimi ko biyan ɗiya mace kamar yadda ake wa ɗa namiji ba tare da an bambanta su ba. Abu na gaba wanda shine yake magana ta ƙarshe cikin jerin lissafin abin da muka fara tattaunawa a baya shine wata al'ada wanda yadda aka faro shi yana cike da sirri kuma ina ga an kafa ta ne kan wani abu da har sai an yi shi kamar shiga ƙungiyar asiri ko don a mata katanga. Wannan abu kuma ana yin su ne a Mali, Sudan, Djibouti har da Nigeria. Wannan al'ada kuma da ake kira ko ake yi wato kaciyan mata yana da illa sosai ga ɗiya mace. Yana tauye haƙƙin ɗa kuma yana maraba da bambanci da ake nunawa wajen jinsi. Kamar yadda na faɗa a farkon shirin na cewa a gaba za mu riƙa ɗaukan matsaloli ɗaya bayan ɗaya da bayanai da za mu yi yanzu. Na farko shine kaciyan mata. Kuma a mako na gaba za mu yi magana ne a kan shi. Ba zan tattauna ko in yi bayani akan wannan maganan ni kaɗai ba. Za mu gayyaci likita wanda zai gaya mana illar yin hakan don ba za a iya yin maganan ciwo ko zafi ba tare da likita ba. Sannan kuma za mu gayyaci alƙali da zai gaya mana shi ma abin da doka ta ce game da wannan al'ada da aka daɗe ana yi. Mu saurari wannan kada mai sauraro ya je ko ina zuwa. Sun ɗauke min fuskata, sun hana ni amfani da ƙariya da nike da shi, sun rage mun ƙima da wata dama da zan samu cikin rayuwata. Kaina sun nitsar cikin kogi, tafin hannuna ta jiku da jini da na sani. Wahalata ba wanda zan faɗa ma jama'a ba ne. Gata na an ɗauke daga hannuna, sun ce halitta na ta miƙa wuya ce, wai ni ba mai kuɗirin yin wani abu ba ne. Suna juye ni kamar waina a tanda. Bacci na gajere ne a katifa su ɗaɗɗaya. Na rayu cikin ƙuruciya na da bakin ciki rashin amfani da nike da shi a al'umma. Duniya bata damu da ni ba, har sai da ban damu da abin da zan zama a gaba ba. Hawaye da nike zubarwa wajen kuka na bakin ciki abin da ake min, da abin da in na samu zan rage dogara ga wani, ta zama ba abin damuwa a gare ni ba. Na gaji da inda al'umma ta aje ni, da ganin cewa mata bayi ne da abin hayayyafa. Sun hana ni kawo ci gaba cikin al'umma. Suna ganin halitta na a matsayin abun bauta. Na karfafa kuma na tashi tsaye. Na gane cewa zan iya in zama duk abin da nake so, don tsaftata da basirata, ba kyan fuska kaɗai gare ni ba. Macece. Malam Adamu, Allah ya sauki matarka lafiya, an samu ɗiya mace. Mace ko? Masha Allah, zan iya ganin su? Babu shakka, za ka iya ganin su. To, muje. Sarauniya ta ɗiyata, barka da zuwa duniya. Me za ta zama idan ta girma? Likita. Lauya. Mai hidima ga jama'a. 'Yar siyasa. Injiniya. Ya salam, kyakkyawa ce. Aha, bakin fuska kaɗai gare ta ba.
ita ce fuskar gobe. Ku nuna goyon bayanku wajen ilmantar da ɗiya mace, ba ta 'yancinta domin sadar da ita ga abu mai kyau. Ba kyan fuska kaɗai gare ni ba, kasance tare da mu cikin abin da muke tattaunawa ta sauraron shirinmu na Ladies Night, wato daren da mata ke tattaunawa kan matsalolin da mata ke fuskanta da karfe 9 a kowace daren Laraba a tashar mu ta Sat FM da ke kan mita 92.3 na jami'a ta FUT Mina. A yi amfani da hashtag SFMNJAPF ta kofofin haɗuwa da mutane ta yanar gizo domin nuna goyon bayanku ta Twitter at SatFM 923MX da Facebook a Sat FM FUT Mina. Madalla, lokaci ya kai da zan kawo muku bayanai kan dama da mata za su samu wajen rage dogara ga wani, wato su koyi sana'a ko ilimin da zai amfani su wajen samun abin yi, kuma su taimaka wa kansu har da na ƙasa da su. Dama ta farko cikin wannan zango ita ce The Humanity Photo Awards 2017. The Humanity Photo Awards 2017. Wannan dama ta masu ɗaukan hoto ne. To kin ji, idan kin iya ɗaukan hoto, ga dama ta zo gare ki. Mace mai son shiga wannan dama kuma ta kasance tana da ilimin da za ta iya ɗaukan hoto mai kima irin ta documentary ko iya ɗaukan hoto masu ban mamaki. Za a rufe wannan dama ne a rana ta 15 ga watan Afrilu shekara ta 2017. Dama ta biyu ita ce ta The Yale Young African Scholars Program. Za a yi wannan gasa ce a ƙasashen Afrika guda 3, a ƙasar Rwanda, Ghana da Mauritius. Wannan dama kuma na 'yan makarantar sakandare ne. Za a yi gasar kuma har tsawon kwana 7. Mai son shiga wannan dama ta kasance 'yar shekara 14 ce zuwa 18, kuma shekara 2 kaɗai ya rage mata ta kammala karatunta na sakandare. Idan ana neman ƙarin bayani kan waɗannan dama a ziyarce mu ta social media, wato inda ake haɗuwa ta yanar gizo na Twitter da Facebook domin ƙarin bayani. Za a same mu ta Twitter at SatFM 923MX, a Facebook kuma at SatFM FUT Mina. Gani nan zuwa bayan wannan saƙon. My name is Saadat Bakrin Otun. It's not about a pretty face. Sunana Sa'adatu Bakrin Otun. Ba don kyan fuska ko kalan fata bane, ba a ce wayewa bane yin shiga mai nuna tsiraici. Magana ce kawai na ki je makaranta, ki samu ilimi irin na zamani don ki haskaka. Ba kyan fuska kadai gare ni ba. An ce al'ada shine hanyar rayuwar mutane wanda ke zama abu mai kyau. Amma wasu daga cikin waɗannan al'adun na tauye haƙƙin samun 'yanci na musamman ga mata. Wannan kuma ya zama haƙƙinmu gaba ɗaya na ilmantar da mutane duk duniya don sanin 'yancinsu na musamman da kuma bambanci da ake nunawa na jinsi. Da wannan muka zo ƙarshen wannan zango na shirinmu na bakin fuska kaɗai gare ni ba. Idan ka ga ɗiya mace nan gaba, ka sani ita za ta canza tarihi. Sunana Amra Ali, ga yara mata da ke faɗin duniyan nan, ku sani bakin fuska kaɗai gare ku ba. Alhaji, Allah ya sauki matarka lafiya. An samu 'yan biyu mace da namiji. Amma saboda matsala da muka samu wurin fitar da su, ba za mu iya ceton ransu duka ba. Sai dai a ceci ran guda. Don Allah likita ku ceci ran ɗa namijin, nan gaba wa zai gaji kasuwanci na in ba shi ba. A'a baba, ba zan iya aure yanzu ba. A rashin kunya zaki min? Aure ya zama dole ki yi shi. Musa dan Allah ka bar min ruwan nan haka. Ina al'ada kuma ina bukatan ruwan. Ni na saki al'adan. Baba don Allah ina so je makaranta. Duk kawai na suna na makaranta. A'a, ai bata kuɗi kawai zan yi. Baki san nan da lokaci kaɗan aure zaki yi ba? Wayyo Allah ka. Wayyo. Da Allah ka bari ya wuce. Ya wayyo taimake. Ke, yi ma mutane shiru ko in rufe bakinki da duka. Ke, dauki jinjirinki daga nan. Waye aike ki daukan kaya da yawa haka?
al'ummar da ta kyamaci zub da ciki ke nuna kyamarsu ga matan da ba su da aure. Ina wuni yallaɓai, don Allah na zo ne in ji ko zan samu aiki da takarduna a ma'aikatanku. Amma tambayanki daban dariya yake. Kin ga kasancewanki mamace ya sa kin faɗi wajen samun daman. Ku ilmantar da ɗiya mace a yau don ganin ta samu ingantaccen rayuwa nan gaba.